duk tsutsun da ya ja ruwa fa shi ruwa ke duka. Wannan matan kina da abun mamaki, magana ake yi akan abu kika zo kika sa baki, sai aka ce miki za ki tono abin da ke ma kin san laifi ne ai, kin san cewa duk macen da ta yi wannan dole dama ta shiga uku a rayuwanta, mutane ba su kyale ta ba, kin san da haka. To yanzu ba ma wannan ba, da kika fito kina wannan bidiyon kina ihu wa jama'a kina cewa 'yan kudu da very dark man su zo su taimake ki akan 'yan arewa suna so za su tozarta ki za su yi miki menene. Ba ma 'yan arewa, musulmai da 'yan arewa suna so za su tozarta ki. Me ya kawo maganar musulunci a ciki? Za ki iya cewa 'yan uwana 'yan arewa suna so su tozarta ni, kuma me very dark man zai miki? Me 'yan kudu za su yi miki? Me za su yi miki? Idan za ki fito ki ce ni na bar musulunci, idan kina ganin musulunci ne yake miki, ki fito ki ce ke kin bar musulunci. Ƙarye-ƙaryen banza ne kina wani kame-kame wai musulunci da 'yan arewa. Ki fito ki ce kin bar musulunci shi ne kawai. To dai ba musulunci ne ya miki ba, 'yan uwanki ne 'yan arewa suka yi miki. Ba musulunci ne ya miki ba. Kuma da kike magana wai za ki koma kina kiran su 'yan kudu da 'yan very dark man, da alamun ba kya shiga Twitter ko ba ki san me yake faruwa ba. To ai ina ga a duniya babu waɗanda suke tozarta 'yan matansu in sun yi abu. Yanda za su samu bidiyon ki sai ya fi na kowa trending, saboda dama sun jima suna neman bidiyon Bahaushiya wanda ta yi irin wannan abun ba daidai ba. Saboda har fastocinsu suna ce musu sai su kaɗai suke iskanci ba a samun Hausawa suna yi. Sun daɗe suna nema, to za su samu bidiyon nan sai ya fi kowanne yaɗuwa. Sai ya fi kowane bidiyo yaɗuwa. Da yake cewa wai su taimaka miki. Ki je Twitter ki ga yacce suke. Ko ƙaƙa mace ta yi wani abu, ke tsiraici ne ma, to su ko mace ba ta fito da tsiraici ba, wani abu nata ya ɗan bayyana na tsiraici, sun ta yaɗa shi kenan a Twitter suna boosting. To in za ki yi hankali ki yi hankali. Kin gane? Wannan kalaman da kike faɗa kamar kina nema ki kafirta kanki ne. Idan kafircewa za ki fito ki ce na kafirce, idan kina ganin musulmai ne suka yi miki. Idan 'yan arewa ne kuma ki zo ki faɗa da 'yan arewa, ki ci gaba da yi su ma su ci gaba da yaɗa ki. Wannan shi ne, duniya ita haka take. Waɗancan da kike kira sun ki je ki duba bidiyon shi very dark man ɗin a baya ki ga mutum nawa masu irin wannan abun yake yin posting, ki je ki duba ki gani. In ba kya bibiyan shi tun kafin ya suna sosai, ki je ki duba. Ki shiga Twitter ki gani. Hankali ne bai ishe ki ba kike kiran su ma su san da abun. Dama sun jima suna nema ai. To ki san yacce za ki iya bakin ki wallahi. In za ki gyara hali ki gyara. Ki daina shiga gulma, tunda kin san kina da kashi a ɗuwawu, ki daina shiga gulma, ki kama kanki. Wannan shi ne. Allah ya sa mu dace.